Baibo, ni ko ya akai na na wallahi da ka gane da ka ai kana da hankali. Ni ko ya akai na yo dalle dallan madaki aka, balle babo na yo kwanto na zirna no ba. Ya gani? Matar ta iyalin na, kazo za ka kirga zaki, kuwa ka da tajari da ta. Iyalin na, har ka zo kai wani ka zauna, za ka kirga mata gashi. Kuwa ka mace tsiya ce. Ai bai kamar wannan ya dangolo balai nace wai abin da ya ma yayi mun ne ka samu labari zumunci ya motsa da ka tayi annu mu buke muke na ka din me ko wannan tsuntsu kukan gidansa yake to na din ne me ya maka kai iburo dan matan nan ije kwar gida na gigigido kaman magana abu haziki ni sallama mai daki na ta fito Zainabu gaskiya ina wani lafiya kalau lafiya lau ta gaide gaskiya a'a kuma sai kullo mata da wani zance to a'a wai shi nan dan jarida ne baiwar Allah gashin adadin wai wace ce Zainabu tukun ne daki na Zainabu to ko baka ba ka da labarin Zainabu na ban ce Zainabu a'a kai ma da wulakanki kake shikenan ba Allah rimi ana magana kaza kaza baiwar Allah Zainabu gashin kanki adadin guda nawa ne ita ji take magana arziki ne wai dai matar ka duk iyo wannan tsarin eh Zainab to dana dan ne isan ka ne dai a cikin zaure zai kirga mata gashi yanzu dan Allah ko kai ka samu ne da iyalin ka zan kirge mata gashi dan Allah zaka yarda sai zan maka bincike da Allah iyali na fa Zainab matar ka da mahaifiyar ka anka ta canji wace zaka canja da ma'ana da matar ka da gatumar ka wace kamata a gaggawa canja eh matar ka zaka canza matar ka zaka wallahi matar ka zaka to daga nan zaka san cewa abin da Ibro yayi dan gutsire yayi maka ni ne iyo gundugurkin guda billahi la ilaha illallah to kai dani ne ni gatuma ta aiwa gatuma ta Allah ai mata da suwa ka san me yake tambaya kai kai wai da ta mutu wayo Allah me ta aji da ya ta mutu ko me tambaya yake me take yi kafin ta mutu me san bar muku da sauran su bincike kamar ne a uwar ka ta yake Allahu akbar Allah ya ganga ta barka am ko bawon Allah wannan abu da ka faɗa dun ƙaryar banza ce kamar da ƙaryar banza gatumar ka matata mata ta nan sani gatumar ka ka sani to in ba dan dai uwa bace ai ta ka tsohuwar ma bai kamata ka yi alfahari da ita ba to tsohuwa da san mace tana rawar goge rawar goge Allah ya zina goge in banda dai uwa ce ma Allah na tubo na ai ba ba wa sai gatumar kware ba dai gatumar ta tana rawar goge kowa sani ta Allah take yi ko sanan gatumar ta tana rawar goge tana ce abin da ya mu ai ba sai kamar tsohon ka ba dai ke sa ta kwanzo jiko kai Wahai mai ke satar kwanza. Ko kana kula mun. Kuma yin magana tone ce ma. Da kuma kana din mama an ta gwani. Duk ka zuwa sai a sanya da ya debo koyin fulani ne ko dai. Ai dan Allah ya tona masa asiriya to kana ta kula wannan da tone sai yi bi Allah aika. Ai ba ka tar kwanya ba. Ka isa kare da bai kwan kaza da kwanza buwa da magariba a duhu ne. Kuma ji yake kwan da ba. Ubangiji Allah hada ni da dan ma wallahi duk inda na ga Ibro in ba sai na kiki mai kuma kaddi ne wallahi sai ba kin tsaya ita miki wallahi kuma gine ne kai na baka labari har kuma to nan ki Salamu alaikum Salamu alaikum Assalamu alaikum Na fata dai an gama abinci dan ya ce a tafi da shi
Eh to da ba wai jiran sa nake da ke ya kawo kudin dashi ajiya. Eh har kudin a dashin za a hada. Na kasa ne shi wannan yaro kin gashi na gashi na kuka
setan wanci ba mai samu banki ba ina na ta koshi na kawo shi gidana amma tun da kina aikin jarida zan baki shi ki sa shi ya wuto kai kai dan tsuwan ki kira wanci ki baki Allah dai baki ladan kin nan ba ma nan ba ah daga ranar da muka ba da ke zuwa yanzu to lo suka sharu a gidan ne ga yau ma na sha ya kai dawa kofi 115 ai ba haka ne ba kai kina yi kai kina yi sai ki sauka ku dari daga kaya ne dan jiwo kina sha yanzu ka daka biya kudin buga ku a jarida da kuma kudi kun san dole sai an taje ku wanda za mu buga a jarida wannan ya ji dai a kawo hoto wannan ya ji dai da ku kure idan ku ba ku bari da ku ku bari ni da ta yawo to ni da ta yawo to ba mallam ni da ta yawo ba biya kawai buba ma wai akwai kudi ho Allah ya ku ji Allah ka yi kudi Allah ya ka kudi to singa ci Singa ci Zamu saji a titi kai a cikin banka a cikin ganki jajja ga ki dogo ta ta muku kwa da kuma banki Allah ya ba ina ne mu ga miki yake ni ka buɗe bakin ku sai magana ta Assalamu alaikum wa alaikum salam ki magana ku jana Assalamu alaikum wa alaikum salam wa alaikum salam mai da cikin jarida. Nice. Okay. Mala Abba Ibro yana zuwa ya shiga mana aiki. Ya zo ya sai uniform wai yana tafiya wai shi dan jarida ne daga tsaye mata aure. Ina magana. Gaskiya Ibro ya fi karfi na. Ibro da kake gani Ibro ya fi karfi na. Dan Ibro dan uwa na ne kani na ne amma ya fi karfi na. Ba zan iya da Ibro ba. To da haka duk abu da za ku iya da shi na game da shari'a. Ko na game da wani abu daban da za ku dauka naku da kuke na ɗan jarida ko kuma ku kai shi kotu to shine mafi ala a gare ku amma Ibro ya fi karfi na Mallam Abba akka manta da cewa kai kana dan uwansa kana ikirarin cewa ya furfun ka waye Ibro ko kai da ke wannan magana tsakanin da mahaifi ba tsakanin da mahaifi ana samun cewa dan ya fi karfin mahaifin balle ni da ki dan uwana ne kani na ne kuma ba dole mai karfi na amma sai ba tarbiya mai kyau ko tarbiya ba irin wata ba Ibo ba ko wacce iri kake dauka mun kai shi makarantar allo mun kai shi makarantar boko mun kai shi ba aikin da bi ba eh wala ba ni sai ba alkori wannan ba wai dan muna jin tsoron sa bane ba yasa wai wai Ibro nawa Ibro yake da za a ce ya farko hukuma abinda yake so da kai ku bi Ibro a hankali Ibro ba irin tsabar dawa ba shi za ku je ku tattaka ta kuɗi ba ku kai kasuwa ku je ku siyar Ibro ba irin waɗannan mutanen ba ne abinda nake so da ku bi Ibro a hankali in ma kotu za ku kai shi kotu in ma wani abu za ku ke da shi na ɗan jarida na ku na daban ku je ku kai shi ku je ku kai shi to mala ba na gode yanzu duk abin da muka da wani wani gaskiya dukkan da muka tsara kama da buro a kan wata mata ya tare ke ya mace tambayo wallahi ya kuma ce da ni abu da ba ne ko kana da magana ai na dai abu da nake so da kai ku bi buro a nan yau ba ku bi shi a nan to da bi buro ba irin mutanen gaba da za ku je ku kuma sa fa ku ba ku je ku ba a hankali da nufin un ko ku yi ki mala ba in ki bro ya ku gara kun tsaka ne yanzu ba za ka ce mu muna hukuma mu bi shi a hankula ba ba zai yi ni nawa aka yi bro waye ni dai nawa kuna ke da mu mala ba da Allah da yawo a ni dai kuna ke da mu insha Allah mu za mu dawo Najeriya wallahi sai ya rena mu
Sopo,
ni lai ka o wallahi lai lai e ma se wele o wallahi se ga o ka kuna au ka ka ya gani ha dan la je de ha dan eh ya bani ma tanki eh ya bani kan wa ki kwai ki kudina ya ka kan bani abaji wallahi ka la ina jin kunya ta o ina jin kunya ta o godana ne o godana ne o ina jin kunya ta o idan wi ni lai ka o e ma se wele o wallahi ka lai ha ya wuri ya ya wuri ba Baba Burki Yago, what did they want to go? Look where you are like this, you are Anna. And my friend, Kukuru, there were Kukuru. Wallahi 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 Allah daya na kai bro o ban shi ran sha raju akori ta sina fata akori aje wa je jini azo kasa emi ko ya je gun matana ya an shi kudi wa ki dan jarida ne zai sa ni a hoto ya ni a duniya ta tani kan yi da matana ko bin da na aje zan kira go da sala in shi ya karbe ibo mutumin ba an dane mai wani company ne masu dauki bro aikin jarida ai ba wani company da zai zuba kudin sa aikin jarida da ake daukan mutane ba wani kamfani da zai asara ya zuba kudin sa ma kudai ya dauki aljibro aikin jarida saboda shi bai san abin da yake ba bai san me aikin jarida ba bai san ya ake aikin jarida ba in ban jarida nan kan da kuma ni tani ba an kalli ni ba an kalli ne babu an kalli ni ba an kalli a a ba kai ba wani aljibro eh wai wani kamfani ne zan ki dauki aljibro aikin jarida har kawai zai za ka dauke shi aikin jarida ai ba zai ni ba kowane kashin sai ne zai zo kasam dan yarbawa aikin jarida ba sai mai ilimi shi kawai ji ye a radio ya ji ana talla ana magana aikin jarida shi ma kawai sai ya araye ya fa gaskiyan ka o buri ya kamata mutum o to ka gani ya ba ta ne ya ce ki dan jarida ne eh ya ce ba shi kudi kudi ne na ji nan sura ko ne la ya zo ya karbe a waje ke karbu kudin a kana ba shi ni na san kai ba za ka ba shi so da kai kana da ni suru na ga buro o ba sa den ti wallahi buro ba ide ba o an kali babu agun ta wala wallahi ke da emi ko kuma wallahi wai ya kike ganin za a yi akan wannan ban Allah olo ta baje buro wallahi na ga buro ko tuwa yayi dan wallahi buna ga kira ci u banki sina buga ci bakin sa ya jini wallahi emi ko gaskiya ga lagi layo wallahi ta baje sofo baba burki on ta ni dere te ma muwe e ma lu e jaja e ma se were o olo sofo la ga ki abo kin kin e a a ni ko a a bro ba ni ba shi suna zama da ki jira abo kin na ban saboda ba ma tare da ban banki te na ja keji wallahi haka murayi haka ba da murayi bang haka na mata ya ina garin dimanti wo wani abu da haifar bai jade ba o aburo yaki iburo kimbo ya ji a cikin daji o ya je na ko wani abu da wuta suna cewa da alada gwaran dutse ya dora a kan shi o iburo ya karbi kudina ta gida wajen matana ta gun ture ya ce waje je ya ta yi a hoto ya buga ni a hoto ni da matana ina aikin jarida kudi ya hanta ni ina jafi kudin jarida ba wanda ya aiki zai jafi ba tambarin jarida wallahi lai lai o sai da kana ga buro kwarin ya kare mutuwa zai yi o buro o buro o ba ji ba kake kina yi o ba ji akan abuwan ji ne wanda kake kake bace ba ji ji kula cikin dai ba ji ji me ba ke da wadannan abubuwan ne wannan kire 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 kake da shi kire wannan na ga buro ya mutu in ya samu wannan kokolwan ka na buga ya fadi aikin da ya fadi idan ka ya fadi wannan na buga mata ciki ya mutu kene rani haka na yi na rike shi na buke ina ba shi haka ya mutu ban kunne shi ba wannan titi da na sama zai zo turi da ta mota da ka ji to abin wari to yi yayi abin da nake so indi a haka ne yayi maka ido ha me yayi maka ni bro ya je gida na kurin kan wasu mata na na so na samu kudi na tara ka ji da sura gulla ya ka tala yanka ni da mata ta mun kudi ya ji aka mu kudi waje buga ni a hoto ni an jarida ni na jaji kudin jarida ba ko shi ya gasi ba wanda ne waki ba wallahi ga da ka ta ba hankali kudin nan naka
daga ke wannan magana nawa ne sai bari kudina in ba aka ba ko mutuwa ya yi wo a radio a kuro munka sallah gobe sallah gobe sallah gobe sallah eh gobe sallah eh gobe ka ku atarago na baka eh kuma aka yanka sa a gidana kago ka guri cinya alhamdulillah yo na baka cinya eh ni su eh na baka gobe sallah eh gobe ai jai jaga o gobe ai su akwara ga masalla da zo ji danki eh kago ki bani rago mo na baka kuma cinya mai ga cinya cinya min dai dai wo ah alhamdulillah yo abu ya ida ji ko bari ji mai ko kada ji mai ba ba ga ne a hutse na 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 yi wannan wallahi na yi bazu ba ya wa ya wa na yi duro ba bari ji mai ba ba ga wo bari ji mai ba alhamdulillah ga kada ji mai ba Ni ba da jaraba cin a yada nake kan kan
man kura ta ba da da kai wallahi fa ba
Family Entertainers takes you to the heart of London City in its maiden movie, Howler, The Lion. And confrontational scenes starring Alenuhu, Ahmed Esnou, Adam Izangu, Amin Sharif Ahala, Sadiq Sani Sadiq, Mansura Isa, Mariam Usman, Sarat Gidadu, Rashida Adam, Bagaji Mijinyawa, Aminu Hudu, Rahab Sufi, Asma Usani, Tanimu Akau, Awel Isa West, Tijana Asasi, Ibrahim Muazzam, and London-based actor Michael Stansak in a guest appearance. Of Amadeus the killer owl of Alinuhu and the gasping performance of Adam Izangu all in Howler and Alinuhu movie produced by Amadeus Nuhu, story screenplay and directed by the Whiskey director Alinuhu. Howler, a sensational movie
marketed and distributed by FKD Productions, number 1050 Road, Gidanbang Asabi, Kano, GSM 0803-786-1210, 0803-628-2427. Watch now. Bacchanalia, he is handsome, innocent. She is pretty and naive. They meet and become lovebirds. They are rollicking, obsessed, and having fun. Suddenly, they become victims. Why? All because of family clash. Hey, Nina, hey, bana bukatar jituwa ko wani sasanci a tsakanin mu. Har sai na dauki mataki akan abin da kai mu. Tanadi da tanadi, gomta gun, bakin rai bakin fama. Ka kai ya to iya masibarka, da gabarka. Nina da ina tsama yau. Masoya ki so ni kake sani in da mota ganin ki tun da fara ai na san kuna da mota babu tantama ta hoci zo in saki mota kake sani mita ai ganin ki na rabota kuma za hayon ku yanzu shi nake gujewa da kun ga yar fara dagus dagus tana wucewa sai kusa ido kuna takalla kalla ban so bazani zo kusani yau amma Bacchanalia is Brian and love story Bacchanalia a love story of two generations starring Adam Izangu Halima Ibrahim Abbas Siddiq, Rashida Adam, Alinu, Tijana Asasi, Asma Usani, Jibril Esfagi, Awal Isa West, and others. Bacchanalia. It's touring with hatred, maltreat, dislike, and brutality, all because of a relationship. Watch out. Why to survive? Babakarani, man on fire.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
san ki ne to na tambaye shi kuma wannan jarida abin ke sau nawa yake ci na tambaye shi kuma wannan jarida ya ba na amsa mai karfi har na ishe shi ni dan jarida kibro karfiya.